Ga wata baiwar Allah mai suna Maryama ta ce, da Allah malam ɗan amana a ja hankalin maza su rage yaudara. An ƙi a ja hankalin nasu, kama ma ba za a yi barantana a ja, domin kucin naka ne ba ku san na gida ba. Kwanan nan wata baiwar Allah ta ce, malam ɗan amana na ga wani ina so, don haka a taya ni da addu'a. Na ce, insha Allahu, keki da rana ni in yi da daddare mu samu mai rubdugu. Ya ba da kai bori ya hau, ashe ni ban sani ba ni ne. Yarinya cikin ƙanƙanin lokaci ta fidda ni daga hayyacina. Don haka duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai daka. Babu wani faɗakarwa ko kashedi da za mu yi musu. Kuɗin ne sai a hankali. A 'yan shekarun baya ma idan biki manta ba akwai wata baiwar Allah ta je gidan rediyo ta ce babanta ya mutu ya bar ta da gidaje da dukiya, don haka tana neman wanda zai rufa mata asiri. Kafin ka ce kwabo sai gashi gidan rediyon nan ya cika dam da fari da baki da dogo da gajere da kakkaura da siriri. Kowa ya gama wankansa ya je, baiwar Allah nan ta zaɓa ta darje, ashe ita hajaran majarance ba 'yar kowa ba ce. Huhun ma'ahu ba ta ajiye ba ta ba wani ajiya ba, wallahi tallahi. Kawai baiwar Allah ta dan ta samu ta yi wub da shi. To don haka yanzu kuɗin ne sai a hankula. Don haka babu wani abu da za yi miki malama Maryam, yawwa kowa ya ji da kansa daga mazan har matan, kowa yanzu sai a hankali. Allah samu dace.